Gishirin Rayuwa TV, ku danna subscribe domin samun ingantattun fina-finai na faɗakarwa, barkwanci tare da nishaɗantarwa. Sannan kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa wanda za ta dinga tunatar muku da zarar mun dora. Gishirin Rayuwa TV. Farin ciki na ke ce sila, ta ya zan masalta soyayya. Farin ciki na kai ne sila, ta ya zan masalta soyayya. Farin ciki ke ce sila, gare ni kin zama fiye tila. Samin kina yi sai hamdala, da ni da ke ba masala. Na godiya rabiya ba na masoya, mai kula da ni tana son sani dariya. Yar usuli wallahi kin sa can zuciya, motsi kaɗan da na yi sunan ki na ambato. Komai na zuciya ka tattaro, girma gare ni kai ne ka kankaro. Haushi yana gare shi mai kayan aro, kai nawa ne da san kana yi zanzaro. Na gaba ya wuce na baya sai karo, ya godiya a zuci kai ka ban tsaro. Ga tanadin da na yi maka amsa, rike sirri wuce ka mun kusa. Na toshe kunne ba ni jinkira sai na ki, idanuwa na suna hangen ki. Idan na ce ko da baki, sai in tuno kalaman bakin ki. Na buƙaci kallon fuskar ki, da na rufe idanu sai ga ki. Dube ni na shirye guntar barki, da ni da ke taho mace mi hoto. Kai ne wa tanadin dukkanin farin ciki, za na baka shi ko bai wuya. Zai ɗauki lokaci ko da babu shi, in ganka ni bukata ta biya. A zuci ka lausa, taho mu ɗan tasa, cikin gidan aure ka zana wa tausa.